alaikum rahmatullahi ta'ala barakatu. Yau zan nuna maku yadda za ku yi downloading ɗin application ɗin da zai fitar maku da waƙa daban, kiɗa daban. Idan kuna ra'ayin ku fitar da waƙa da kiɗa, ku yi raba su kenan. Wato sai ku shiga cikin Play Store naku ba tare da ɓata lokaci ba, sai ku yi searching ɗin vocal remover. Yanzu ga bari mu yi vocal remover. Kai tsaye ga yana ya kawo mana sunansa a nan gurin, sai mu taɓa vocal remover. Zai yi searching ya kawo mana vocal remover kamar haka. Ku taɓi kan wannan, ku sauke wannan vocal remover ɗin, domin wannan vocal remover ne mai ƙarfi sosai. Zai fitar maka da kiɗa daban, waƙa daban. Sai ka shiga cikinsa kai installing ɗinsa ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mai back domin mu jira ya gama. Music edit vocal mode. Wa'annan kayan editing kenan. Vocal remover current. Wannan ma bari mu yi installing ɗinta. Remove vocal for sound. Bari mu yi searching ɗin wannan ma, mu ga ita ma da yadda ta zo, mu gwada ta. Amma dai wannan ita ce quality ɗin wadda nake so ku gwada a kanta ku gani. Za ku sha mamaki. Idan za ka yi amfani da ita, ka kasance datar ka na buɗe. So da ita da data take amfani, domin ta buɗe maka, ta cire maka audio daban, sound daban, ta cire maka murya daban, ƙaran kiɗa ɗin daban. Bari mu je mu duba, kasancewan network na bani matsala. Ga yanan network ɗin ya haura. Bara na shiga cikin wadda na yi magana a kai. To kasancewan ita dai ga ta dai tana son ta ce mini wani abu ne. To bari nuna muku abubuwa. Har na kusa in ce na shiga uku, bobo ya hau ƙahona. Kar kuyi man dariya fa dan na ce na shiga uku, bobo ya hau ƙahona. Gobe ina tashi na ga ya kukkumbure, kun ga ba ci gaba da bidiyo. Ai ko dai wallahi ruwan ya taɓa. Ke zuba man ruwa. Bari in dakatar da ku, kar kuyi man dariya, in na gama mu ci gaba. To bayan dai na yi magani inda ruwa ya taɓa, inda bobo ya cije ni, na sa ruwa, na wanke sa. Bara mu ci gaba daga kan project ɗin da muka ɗaura. Sai ka danna installing shi ma, domin ka yi installing ɗin shi ka ga amfaninsa shi ma. Amma dai kasancewan wancan na yi amfani da ita, na ji yadda take hitarwa clear. Ita nake son ku fara yin acting a kanta. To kasancewan yanzu haka ya riga ya gama installing, za mu shiga cikin application ɗin direct. Sai mu shiga enable, sai mu shiga open. Zai kawo ma fuska kamar haka. Da zaran ka shige sa, sai ka jira sa ya buɗe maka, domin ka shiga ka ɗauko waƙar da kake so ka yi ma haka. Sai ka dingi shiga, sai ka danna start ɗin nan. To dai gaya sun ce suna son sai mun yi signing da Google namu. Sai mu shiga domin mu amsa masu maganan da suke faɗi. Bara na shiga domin in amsa masu Google ɗin da suka ce na saka. Domin kome aka ce maka ka saka Google, za ka ga abin ya fi tafiya a cikin tsari yadda ya kamata.
Kar ku manta dai idan wannan shine farkon zuwanka a cikin wannan bidiyo ɗin, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar liking, sannan ka danna share domin sauran abokai ‘yan uwa su samu bidiyoyin kamar yadda ka samu su ma su ƙaru. Sai ka danna akan ga email nawa nan autan fadar bege, sai ka shiga ka taɓa kan email naka domin yayi login ya buɗe maka wannan application ɗin on mix. Bayan email naka ya shiga zai kawo maka fuska kamar haka, sai ka danna alamar my file, ga ya nan saman ga kenan, my file kenan. Idan ka taɓa kan my file bai kawo ka ba sai ka danna alamar plus ɗin nan both in. To dai ga ya kawo mu nan da muka taɓa alamar plus ɗin nan, select file from phone, sai ka shiga domin ka ɗauko shi waƙar da kake son ka raba da kiɗa da waƙa murya daban. To ya kawo mana direct kan bidiyo, in kuma muna son audio ne domin mu cire, bari mu je mu nema wani bege da za mu raba. Ga wani an ce farkon mafaɗi, farkon mafaɗi bara mu duba. Farkon mafaɗi wani waƙa ne da na yi na fadar bege, don haka bari in koma baya yanda za mu fitar da wani da za mu sha mamaki. Ga wani an ce kogin faira ya Ali, bari mu shiga na ya Ali ɗin ga na kogin faira domin mu raba sa da abin da yake so. Ga ya sai mu taɓa upload, ga upload nan, to zai kawo mana fuska kamar haka, buy full sound. Ya ce mana buy full sound, bara mu buɗa sa. To idan muka buɗa mun ga yana ce muna haka, bari mu dai mu buɗa duka sound ɗin muke so, sai muyi buy full sound. Idan mun taɓa buy full sound sai mu jira sa domin ya gama muna searching ɗin da zai yi domin ya bamu abin da muke buƙata. Zai ta maka uploading kamar haka, sai ka jira sa domin yana raba waƙa ɗin ne da kiɗa ɗinsa, yakan raba su ne rabawa iya maƙuran rabawa. To bara mu jira mu ga yanda zai raba mana wannan waƙar na ya Ali, ya Ali Maulana Ali labbaika ya Ali, ya raba mana shi da kiɗansa. Go it. Want a quick loan? Here's how to do it. Step 1, download the Fair Money app. Step 2, click. Bayan ya gama tallan shi sai ka danna alaman kan council ɗin nan da ke sama domin ka ci gaba da abin da kake yi. Bayan ka taɓa alaman council da ke sama ɗin nan, sai ka jira sa domin ya kawo maka aikin da ka yi a nan. Kun ga nan ga yana searching, yana fitowa da abin da muka yi kenan. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu jira sa mu gani yanda zai kasance. To ya ce mana ya gama abin da muke buƙata, sai ka taɓa kan abin da yake ya ce yana ya gama ɗin domin ka yi upload ɗin na track ɗin da waka. Sai mu jira ya gama wannan login ɗin domin mu gani me ke goyon a cikinsa. Yana na drums kenan bayan ya gama na vocal. To ga nan yana na bass, komi ma ana son a fitar da bass. Kar da ka manta dai har yanzu ina ƙara sanar da kai idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel ɗin, ka danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin hakan shi zai sa mu samu ƙwarin gwiwa da karsashi na dinga yi muku sababbin bidiyoyi akan irin wannan abubuwan ba tare da ɓata lokaci ba.
har yanzu dai ga yana muna loading na bass. To dai ko network ne ya dakata mana ba mu sani ba, kasancewa network ɗin nan yana ɗan bani ciwon kai. Ga yana hada order kenan yake uploading kenan, loading the track order. Komi da komi su ƙaran kick ɗin gaba ɗaya duk zai fitar ne da su, saboda ka ji kiɗan ya fita da kyau. Abin da ya sa duk yake wa'inga su uploading ɗin kenan. To dai masha Allahu ya gama raba mana abubuwan da zai raba mana. Bara mu yi playing domin mu ji. Ashe alin farko shine Ali, ya Ali, ya Ali, maulana Ali, lambai ya Ali. Motsin jiki kai ne masu kulina, kaɗaituwa ta kai ne wadatuna, bayyana ta kai ne makuyu bana, ka san makulli Ali mufassali. Ga yanayi yana sports. To dai a nan muka kawo ƙarshe. Idan ka gama installing naka, ka gama downloading, sai ka je cikin file manager ɗinka, ka duba file ɗin da yake mai suna downloading, ko ka duba file ɗin da ke da irin suna ɗin sa vocal remover, domin ka je ka cire kiɗa ɗinka, sai ka je ka hau saman kwamfuta da za ka yi amfani da shi ko wayarka a cikin application mai suna Bell Lab. To sai mun sake haɗuwa da ku a wani shafi. Na gode.